Yawwa maza gani a gare ku, kun gan ku maza tsiraru wallahi akwai iya yi, amma kun ga 'yan lokutayen nan ga kirki ga tausayi ga sanin ya kamata ga iya soyayya, amma kun ga tsiraru kamar falwayoyin nan iya yi ne a cikinsu. Ni shaida ne ga dan uwana Baba Buloko na da mugun kirki, ga tausayi ga kalma mai kyau ga kirki, ban ma san ya zan lissafa shi ba. Wato shi ma dan lukuti ne, wallahi ni ina son maza yan lukuti. Allah ya muku albarka, amma sirarun maza ku gyara halinku. Neman bidiyon na ma shi ma siriri ne, iya yi a cikin shi ba kaɗan ba. So ina so in sassaka ma yan lukutaye. Allah ya muku albarka, ubangiji Allah ya ƙara muku karfin